aibin waka ne. Kurma aka ba wa taukai, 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 ke ce ta daya. Kurma aka ba wa taukai, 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 ke ce ta daya. Allah mai iko ne da ɗaukaka, shi ne a yau ya bani rigar da zan saka. Waƙoƙi nake ta yi da cikin ɗaka, sai gashi ya nufe ni yau na samu ɗaukaka. Godiya za na yi wa sarki Allah mai iko akan komai. Na yi sallah hannu za na daga isuwa can sama, godiya mara misaltuwa wajen Ubangiji. Dole ne na gode wa iyayena, addu'ar su ce ta sani suna. Ya Rabbi ya duba lamarina, ko'ina ana ta jin wake na. Kurma aka ba wa taukai, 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 ke ce ta daya. Jikiri na ya zamo alkairi na, al'umma kar mu je wajen bokaye, domin Rabbi ya ba mu iyaye. Mu je cikin dare mu zuba da hawaye. Yau na bayyana na ayyana, ko da za su ce da ni ban kai ba. Dogon burina Allah ka ci gani, kai ne dai ka san abin da nake so. Kurma aka ba wa taukai, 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 ke ce ta daya. Wani ya zo wani zai koma, wani ya iya wani zai koya, wani mai kuɗi shi ko wani talaka, wani mai arzikin da bai da iyaka. Ana shagalin biki mutuna na kiyama, na samu nama aka yanka raƙumi. Kurma aka ba wa taukai, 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 ke ce ta daya.